Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, kwastomomi na da mutane na, barkanku da wannan lokaci. Ga dai wannan maganin da kuka yi ta faman jira na tsarin zina na 'ya'ya mata, duba ga yanayin rayuwar da muka shiga da irin zamanin da muke ciki, sai dai Allah ya rufa mana asiri. Lalata mana yara maza da mata, kowanne ba a basu ba, amma wannan na mata ne, akwai na mazan ma. Duk wanda yake bukata to insha Allahu ga wannan taimako ya zo. Da izinin Allah, in dai kin ba ma yarki ta yi tsarki da shi, kin ci zaki gaya mata za ta ware ban namijin aurenta, amma ki biyo ni dai bai zan miki bayani yanda za a yi. Da izinin Ubangiji zaki ga yanda idan namiji ya ce sai yi amfani da yarki, zaki ga yanda azzakarinsa zai kandare, zai lalace, zai bushe. Da izinin Ubangiji zai tagayyara. Shi dai da ya kwanta da wata 'ya mace sai dai ya yi fitsarin ma sai dai yana yi yana kuka. Da izinin Ubangiji ki da ki biyo maman Shurem domin karɓar wannan taimako. Da izinin Ubangiji Allah zai share mana hawayenmu. Allah ya kawo mana laƙadarin dukkan wani fajiri, azzalimi, mazinaci. Da izinin Ubangiji ba zai taɓa tasiri akan 'ya'yanmu mata ba. Ku neme ni a lamba ta kamar haka: 081 30 25 40 80.